yake da shekaru irin naka ko sama a ƙasan nan ya san me almajiranci, ya san tsarin da ake da ta zauna lafiya aka ci moriyanta. Kawai a dawo da tsarin, in ya so sai a saka zamanantarwa. Wannan gasar an fara ta ne a shekara ta 2024 wato bara kenan, kuma ana kokari ne saboda a shajja su ɗalibai wajen ba da hankalinsu wajen karatun alkur'ani mai girma da kuma kyautata karanta shi. فتول عنهم حتى حين وأبصرهم فسوف يبصرون. Lalle wannan gasar an fara ta ne a shekara ta 2024 wato bara kenan, kuma an fara yin gasar ne domin a daɗa ƙaimi wa ɗalibai na makarantun maulanmu Shatta Usman Bauchi, wanda aka fara da jihohi guda 6, kuma bana ma insha Allah waɗannan jihohi guda 6 su ne wanda za su fafata a cikin wannan musabaka mai albarka. Kuma ana ƙoƙari ne saboda a shajja su ɗalibai wajen ba da hankalinsu wajen karatun alkur'ani mai girma da kuma kyautata karanta shi. Makarantun da za su fafata a wannan za su kai makarantu 300 a cikin jihohi guda 6. Jihohin su ne akwai jihar Bauchi, akwai jihar Gombe, akwai jihar Kano, akwai jihar Kaduna, akwai jihar Katsina, akwai kuma Niger. An ce za a yi magana akan muhimmancin cibiyoyin karatun alkur'ani da kuma gasar Qur'ani din kanshi, ta yadda za a ambata hanyoyin tallafa ma irin waɗannan cibiyoyi da kuma inganta su domin ci gaban ilimin addinin musulunci a cikin wannan al'umma kuma a zamanance. An gabatar da makala ce a kayan yadda za a yi a haɓaka cibiyoyin da suke kula da gasan karatun alkur'ani. Banda shi kansa karatun ƙur'anin, akwai kuma cibiyoyin da su Allah ya sa suna ɗawainiya wajen a riƙa yin musabaka don a riƙa samar ma ɗalibai wani nishaɗi da kuma ƙalubalen da zai sa su riƙa jin cewa suna son su zama zakaru wadda za a riƙa nunawa. Har ma muka ambata cewa haka din yana da kyau, baya cikin abin da za a kalle shi a babin riya, saboda Qur'ani baya so a ɓoye shi, abin da ake so a fito da shi da wanda suka san shi. Wato yadda ake samar da tsari a boko, a killace yara, a ba su wani drill, a training din su zama ba san wani tunani ba sai wannan, to shine hanya da za a bi a samar da wani misali kaman Center for Quranic Studies. So yana da kyau a ce an samar da institution da za ta kula da wannan abu, ana renon yaran, ana yaye su, kar a damu da cewa sai an yi su da yawa. Misali in gwamnati za ta iya haɗa hannu, ko masu hannu da shuni ko masu son nasarar siyasa su yi sponsoring irin waɗannan abubuwa, suna yi ko da mutum 5 duk shekara ko 10 in an jima za ka ga za a yaƙi zafin kai cikin addini, za a samar da yara waɗanda suke masu amfani ma al'umma, kuma zai canja tunanin masu sha'awan karatun Qur'ani wajen cewa Qur'ani ba kullallen tunani yake da shi ba, yana son wayewa da kuma advancement.